sai an kai wa azumin watan Ramadan ya kamata a ga wata ko kuma watan ya kamata a fara gani kamin a yi dauki azumin watan Ramadan. Akwai wanda suke da fahimtar cewa sai an kai azumi ɗaya yau sannan a ga watan. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wa al-laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. La ash-shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara. Haka ne? Walal laylu la ash-shamsu rana bai yiwa gare ta. La shamsu rana bai yiwa. Yanbaghi ya zama yana kamata laha a gare ta an tudrika al-qamara ta riski wata. Rana ba ta tare da wata, ba za ta riske shi ba. To mai Allah ke so mu gane ce wala al-lailu, wala al-lailu haka dare ba zai yiwu ba sabiqun nahar ya riga wuni. Muna nan yanzu a ce sai an yi wunin ya riga zuwa, ya riga daren. Wala al-lailu sabiqun nahar baiwa a ce dare ya riga wuni. Ma'ana idan yanzu ka ce wunin gaba ɗaya ya zo ana cikin azumi sai kuma sai a ga watan ko? Ba mu ɗauka haka. Ina yanzu wannan wunin da muka yi muna azumi sai an sha ruwa sai mu ga wata. To ya aka muka ɗauko, da wace alama muka ɗauko azumi? Wace alama muka gani muka san watan ya tsaya muka ɗauko azumi? Shi ko Allah ƙarare ya ce yas'alunaka anil ahilla. Yas'alunaka anil ahilla. Qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajji. Wa laysa al-birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Kaji ba? Walakin al-birru man ittaqi. Wa atul buyuta min abwabiha. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wannan cikin yawancin izin ne da muke izu na 58 sai ya ƙulu Bakara sura 2 aya 189. Yas'alunaka suna tambayar ka anil ahilla dangane da jirajiran wata. Jinjirin wata shine alhilal. In suna da yawa sai a ce musu al-ahilla. Suna tambayar ka dangane da jirajiran wata. Kul Allah ya ce annabi ka ce hiya su waɗannan jirajiran wata mawaqitu lin-nas lokuta ne ga mutane. Da su ake gane lokuta wal hajj har ma aikin hajji da su ake ganewa. Wadai sabiru ba daidai bane bi an ta'tul buyuta ku goma gidaddaji min zuhuri ta baya. Walakin albirra amma addini abinda yake na daidai manittaka wanda yake tsoron Allah. Da haka watul buyuta su je ma gidaddaji min abwabiha ta kofofinta. Wata wallahi ku ji tsoron Allah da Allah kun tufili gudu ko kwaci nasara. Da haka in Allah ya ce su ne alamomi da ake gane lokaci da wata, to ka ɗauko azumi ba tare da ka ga alhilal ba, to da wani dalili ka ɗauko azumin? Kuma in ka ɗauko azumin tiriyan sai aka yi buɗe baki sai baka ga watan ba kuma. Abu na biyu, waccan ayar la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wa al-laylu sabiqun nahar. Idan baka ɗauko azumi, wannan azumin da ka ɗauko kato to yanzu dare ya zo an ga wata ka yi buɗe baki yau kenan a cikin ramadana kake sai kai sau 30 ko da ka ɗauko na 30 kai buɗe baki kuma sai ga wani wata kenan ka gama ne to wancan ranar farko da ka ɗauko tiriyan ka ɗauko ka yi buɗe baki sai ga wata. Yanzu wannan watan wunin na menene na Ramadan ko kuma ga wata kuma daren mai zuwa na Ramadan ne. To in ka je saukewa wunin da ka ɗauko azumin ƙarshe na menene na Ramadan an yi buɗe baki sai ga wata wannan daren na me
ba na ramadana ba ne to ya a can farko dare zama na ramadana nan dare zama ba na ramadana kaga akwai matsala kuma da ka zo kaga wata a farko kawun kana azumi sai wata ya tsaya sai ka ce yau ramadana gobe kuma ramadana amma san da ka ɗauko azumin ƙarshe da wata ya bayyana kuma yanzu azumin ramadana ne yanzu da kai buɗe baki ramadana ne amma sallar isha kuma ba ta ramadana ba ce to ta wannan watan ce kaga akwai damu ba ɗauko lissafin daidai ba shi yadda Allah ya faɗa al'ahilla jirajiran wata da ke fitowa su ne alamu da ake gane lokaci da su shi sa idan wata ya tsaya yanzu muka gan shi to dare baya riga wata gobe sai a ce wannan jinjirin watan ya kwana ɗaya sai a tashi da azumi a gobe an gane? kenan da aka ga watan daren nan na yanzu Allah ya ce wa lallai lusabiqun nahar dare baya riga wuni ba daga wannan daren za a fara kirga ramadana ba sai ya kwana ɗaya kamar yadda idan aka yi azumi 30 sai ga wani watan ya kama to an gama da ramadan an yi buɗe baki yanzu wannan daren ba na ramadana ba na sabon wata ne gobe ɗaya ga wata saboda wannan lailu sabiqun nahar dare baya riga wuni an gano wannan